Tofa, a yanzu haka shugaban ƙasar Mali ya tabbatar da matakin da zai ɗauka a wannan lokaci. Domin babu shakka a yanzu haka kasancewa ƙasar Mali na fuskantar wasu ƙalubale tun daga batu akan hararen 'yan bindiga. Sai dai babu shakka a yanzu haka shugaban ƙasar ya tabbatar da irin matakin da zai ɗauka game da 'yan ta'adda da suke addabar wasu yankuna a kafatanin ƙasar Mali ɗin baki ɗaya. Sai dai babu shakka a yanzu haka shugaban ƙasar Assimi Goïta ya tabbatar da gwamnatinsa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin ta tabbatar da kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Mali. Sai dai babu shakka wasu 'yan tada ƙayar baya na ci gaba da kai harare a wasu yankunan na ƙasar ta Mali. Wanda babu shakka masu sauraro idan baka manta ba ko da a shekarun baya an kafa ƙungiyar AES ne ba don komai ba sai la ganin an tabbatar da kyakkyawan tsaro a kafatanin yankin Sahel ɗin. Sai dai kawo har yanzu yankin Sahel ɗin bai tsagaita da kai harare na 'yan ta'adda ba. Sai dai kawo amma har yanzu 'yan ƙasar na ta ci gaba da kokawa akan halin da wasu yankuna ke fama da shi a ƙasar ta Mali a wannan lokaci da muke ciki. Sai dai babu shakka masu sauraro me zaka ce game da irin wannan harare da ƙasar ta Mali take fama da shi a wannan lokaci, kuma masana shari'i na ci gaba su ma da tofa albarkacin bakinsu da kuma faɗin ra'ayoyinsu akan irin wasu matakai da ya kamata shugaban ƙasar na jamhuriyar ƙasar Mali da ya ɗauka a wannan lokaci domin za ta ba shi ƙwarin gwiwa na ganin ya samu gagarumin nasara kan 'yan ta'adda da suka addabi ƙasar. Ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan, amma masu sauraro kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi-duminsu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.